danna subscribe domin kwankwadar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more. Yanda muka gane kafafuwan mutane, in mutum ya zo a yi mai takalmi, za mu iya ɗauko kwaliya kama ajiye mu ce ya ɗora kafan shi a kai, in ya ɗora kafan shi sai mu yi mai takalmi. Muna da wani foti a wajen ko kaza sai mu gwada in yayi sai mu gane sa din wani kaza ne. To in ka zo ka ce a yi maka foti sai mu ce ka ɗora kafan ka kan wannan, in ka ɗora to mun gane wannan foti ne sai mu zana shi sai mu aji. To bayan haka na ga wasu igiya bells da wasu abubuwa, su menene amfanin su kuma? Su amfanin su mata karma ake yi da su. Belt din? To shi material din nan a nan garin Kaduna kake siya ko kuma a wani kasuwa kake zuwa kake siya kake bukin nasu? A nan garin Kaduna nake siya kuma ina zuwa Kano ina siyan su. To na ganka kan keke. Shi me kake a keke? Keken da shi muke dinka samomin takalmin da shimfiɗa. Inji kuma muna goge takalmin ne da shi.